zuciya silar farida. Na yi bincike a duniyar nan gaba ɗayanta, kamar yake fari da samu yamin wahalta, domin kwake ɗaya ta gafiya halitta, da zaki zama daidai da tsari na zuciya ta na shaida. Tauraruwa farida, kamar korlaini gare ki zan furta kalma ta sosaya, dan ki ji ni abinda su ce ta kunsa baki yake yin bayani. To haka za alƙalam ba shi ya rubutu ba takarda. Ya farida, ashe jiki sai da rai zai yi karsashi har ya motsa. Ruwan hawaye in ya bushe a idaniya ya zama kwansa a zuciya, inda soyayya sansani babu tsasa. A zahirin soyayya akwai amana da yarda. Tauraruwa mai hasken da bai misalta, ke zana bai